A daren yau Asabar za mu ga Cristiano Ronaldo da sabon takalmi launin zinare. Yarjejeniyar Granit Xhaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ina aka kwana cinikayyar Gumares zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wane ne Kylian Mbappe a gasar cin kofin duniya? Bayyanuwar ɗan wasa Ousmane Dembele a gasar cin kofin duniya. Ga wani batu akan Courtois tarihinsa a gasar cin kofin duniya. Kuma zan maganta akan inganci da tasiri na ƙasashen Afirka a World Cup na 2026. Sannan na alakanta hakan da karancin katin gargadi ma'ana yellow card wanda aka samu a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Carlo Ramos da kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Ina makomar ciwon dan wasa James tare da tawagar kasar Ingila a World Cup na 2026. Wane ne ya nuna tasirinsa a wannan kakar? A comment section ku faɗa, ni bar ne batu akan Olise. Zuwa yanzu Arda Güler da kyautar Man of the Match a gasar cin kofin duniya a 'yan wasan Real Madrid. Bayan shi wane ne rike wannan kyauta amma babu shi a gasar cin kofin duniya. Zuwa yanzu da wani application kake siyan data? To ga wani sabo ana masa lakabi da For Sure Data. Sabon application ne wanda suke sayar da data a farashi mai sauki. Sannan kuma na ajiye link din application din a comment section, sai ka danna domin ya kai ka Play Store ka sauke wannan application. Idan ko kana da wayo ka garzaya Play Store kawai ka rubuta For Sure Data. Suna nuna ma For Sure Data kawai sai ka sauke wannan manhaja ka amfana da alfanun da ke cikin wannan software. Zuwa yanzu dai bata canza zani ba. Kawo yanzu dan wasa Lionel Andres Messi shi ke da yawan kwallaye a gasar cin kofin duniya na 2026. Sai dan wasa Kylian Mbappe, Ousmane Dembele ya shigo cikin tsarin da kwallonsa ɗaya, amma jiya daga wasan da suka fafata na ƙarshe na rukuni sai ya kasance ya samar da kwallo 3 hat-trick. Tasirin da ya nuna a gasar cin kofin duniya ya tsallako cikin jerin masu yawan kwallaye, ba abin mamaki bane idan ka ga Mr. Ballon d'Or. Vini Jr wanda yake goye Brazil daga lissafin wasanni guda uku da ya kasance ya tafi da kyautar Man of the Match, ya kasance dan wasa ɗaya kawo yanzu a gasar cin kofin duniya wanda a wasanni guda uku farko gabaki ɗaya tafi da kyautar Man of the Match. Erling Haaland wanda ya taimaka Norway samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya ya ci gaba da nuna tasirin sa. Wasu tsammanin za su gansa jiya amma sai ya kasance kocin Norway bai fito da shi ba. A wasan da aka fafata da Faransa da Ousmane Dembele ya samar da kwallo uku, ba mamaki wasu suka ce da Erling Haaland ya samar da kwallonsa shi ma ya shigo cikin rukunin masu kwallo biyar. Sai sauran masu kwallaye uku kuma bambantan 'yan wasa zai kasance abin duba irin wannan tafiyar. Idan ya kasance abin da za mu yi la'akari, wane ne zai tabbata takalmin zinarin kasancewa mafi yawan samar da kwallo a gasar cin kofin duniya? Tabbas za a ci kwallaye da yawa, amma wanda zai tafi da wannan takalmin zai kasance wanda ya tsinci kansa a wasan kusa da na ƙarshe semi final ko kuma wasan ƙarshe babu mamaki. Daga ƙididdigan masu lissafi kawo yanzu an ba da yellow card wanda ya kasance mafi karanci a gasar, gaban da kuma a yakan tun 1982 shekara ta 1982. Gasar cin kofin duniya na wannan lokacin adadin wasannin da aka doka yanzu a World Cup, yellow card din da aka bada idan aka tattara shi collectively ya kasance mafi karanci compared to sauran gasar cin kofin duniya da suka gabata irin na 2018, 2022, 2010, wanda hakan ke nunawa an samu bambance-bambancen yanke hukunci. Sannan kuma alƙalan wasa ba kowane irin ƙetayin suke busa ba, ana samun bambancin busa wadda ta gabata a gasar cin kofin duniya na baya da kuma sauran irin busar da ake a wasanni na gidaje na league na gasanni irin su Champions League. Yanzu akwai dokokin da ya kasance IFAB ta gindaya wanda ake tafiya a kansu, wanda suka ƙara yawan bada jan kati, amma kuma an samar da ƙarancin yellow card sakamakon alƙalan wasan suna da yancin ba kowane ƙeta suke busawa ba. Amma tasirin ƙasashen Afirka bai da alaƙa da busa ko kuma katin gargaɗi, yana da alaƙa da yanayin weather ɗin da ya kasance an samu a can garuruwan da ake doka wannan wasan. Sannan kuma yana da alaƙa da sauye-sauye da aka samu daga hukumomi na Afirka wajen selection na 'yan wasa kafin a kira su zuwa wakilcin ƙasa a gasar cin kofin duniya. Kawo yanzu ƙasashe guda 10 da suke wakiltar Afirka a World Cup, guda 7 daga cikin sun samu tabbacin samun tikitin zuwa zagaye na 32 a gasar, wanda hakan yake nuna irin kokari da tasirin da Afirka ta nuna a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya, kuma wanda hakan ya janyo masu harsashe suke sa ran za a iya ganin kokarin Afirka zuwa manyan matakan quarter final, ba mamaki ma semi final. Kuma ƙasashen Afirka guda 7 daga ciki sun samu tikitin tsallaka zagaye na 32, guda 2 daga ciki kuma suna jira su ga makomarsu a daren yau da kuma daren gobe. Guda ɗaya ce kawai daga cikin ƙasashen Afirka guda 10 da suka samu wakilcin zuwa wannan gasar aka kore ta kawo yanzu a wannan gasa, ita ce ƙasar Tunisia. Sannan akwai mabambantan ƙasashen da suka nuna babban tasiri a gasar cin kofin duniya irin su ƙasar Morocco, irin su ƙasar Ghana da ya kasance ba sa musu ƙwallo a raga ba, ga kuma ƙasar South Africa wanda ya kasance karo na farko su ma sun samu damar tsallaka zuwa matakin kora a gasar cin kofin duniya, ga Cape Verde wadda ta ɗauki hankalin duniya da irin rawar da suka taka har ma da ƙoƙari da jarumtar da mai tsaron gidan su nuna daga wasan farko wanda suka fafasa da ƙasar Andalus wato Spain.
To amma Courtois tasirinsa a gasar cin kofin duniya ya kasance na da alaka da tarihin da ya kafa tare da tawagar kasar Belgium na kasancewa dan wasan kasar Belgium wanda ya fi kowa yawan doka wasanni a gasar cin kofin duniya. Zuwa wannan lokacin Courtois ya samu damar doka wasanni guda 18 a gasar cin kofin duniya tare da kasar Belgium. Idan ya kasance dan wasa Kylian Mbappe ba shine dan wasan da yake da mafi yawan wakiltar Faransa a gasar cin kofin duniya ba daga lissafin wasanni. To amma shine dan wasan da yake da mafi yawan kwallaye. Sannan kuma yana da babban tasiri a gasar cin kofin duniya cikin jerin 'yan wasan da a duniya suka kasance wanda suke da abin duba a wannan gasa. Kawo yanzu dan wasa Kylian Mbappe a wasanni guda 17 da ya samu damar wakiltar tawagar ƙasar Faransa ya samar da kwallaye guda 16. Kuma a cikin kwallaye guda 16 nan ya samar da kwallo 4 a wasan ƙarshe na World Cup wanda ya kasance abin duba a kundin tarihi. Haka zalika dan wasa Kylian Mbappe yana da kofin guda 1. Sannan dan wasa Kylian Mbappe a cikin tawagar ƙasar Faransa da wannan kwallayen nasa ya kasance ya samar da assist da ya kasance abin duba, assist guda 4 daga lissafin mabambantan wasannin gasar cin kofin duniya da ya kasance ya wakilta. Kwanaki masu yawa sannan kuma wasanni akalla guda 20 da suka ɗauki Mr. Ballon d'Or kafin ya samar da kwallo ga Faransa a Euro da kuma gasar cin kofin duniya. To amma fa Ousmane Dembele ya nuna tasirinsa musamman a wannan World Cup din. A wasa ɗaya ya samar da kwallo 3. Hakan ya bashi damar kasancewa cikin jerin 'yan wasan da ke da yawan kwallaye. Kuma dan wasan yanzu ya shigo cikin jerin 'yan wasan da ake ganin za su iya samar da kwallo da yawa, ana za su iya cin kwallaye da yawa a gasar cin kofin duniya na wannan lokacin. Ko da bai samar da kwallo ba a gasar cin kofin duniya zuwa yanzu ga Faransa, to amma ya samar da taimakon cin kwallo kuma ya nuna tasirinsa a World Cup. Yanzu babu wani dan wasa a Europe a wannan kakar wanda ya samar da gudunmawar cin kwallo kamar dan wasa Olise. Idan na ce gudunmawa ina nufin assist, babu wanda ya samar da assist guda 26 ga kungiyar kwallon kafa ta Bayern. Guda 4 ga Faransa, collectively idan mun hada ya zama yana da assist guda 30, babu wani dan wasa wanda ya samar da wannan a Europe kawo yanzu. Yanzu gabaki ɗaya dan wasa Olise shine dan wasan da yake da mafi yawan assist a wannan kakar idan muka dauko lissafi daga 'yan wasan European. Akan kuɗi euro miliyan 70, kungiyar kwallon kafa ta AC Milan an cimma yarjejeniya da Goncalo Ramos. Kuma an tabbatar da ya kammala gwajin lafiyarsa ma jiya. Yanzu dai sabon dan wasan da zai kasance cikin shirin Ruben Amorim, kada ku manta shine kocin kungiyar kwallon kafa ta AC Milan yanzu. Sannan Goncalo Ramos ya shiga cikin jerin 'yan wasa mafiya tsada da darajar da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta cefano a tarihinta. Za mu jira mu ga tasirinsa karkashin jagorancin Ruben Amorim. Newcastle ita kuma sai ta yi watsi da tayin da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta mika kan dan wasa Bruno Guimaraes. Kimanin kuɗi euro miliyan 60, ta ki amincewa da wannan tayin, tana buƙatar ƙari akan kuɗin. Sannan kuma kawo yanzu babu wani personal terms da aka kammala tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da dan wasa Bruno Guimaraes. Sai dai kuma a hukumance yanzu dan wasa Hinkapie ya zama dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal. Bayan daga lissafin aro ya zama na sun mai da deal din permanently. Yanzu dan wasan su ne wanda zai kasance ba na aro ba. Mai shekaru 33 Granit Xhaka, lissafin komawa su Chelsea ya dau hankali a yau din nan a kafafen sada zumunta yayin da ake cewa dan wasan ko kuma tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal zai koma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, London Derby. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa wannan cinikayya alansa ce, shi ya janyo hankalinsa domin yana ganin zai taimaka masa wajen sabon project ɗinsa a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Kuma Xhaka ya amince sun cimma yarjejeniyar kai da kai. Yanzu abin da ya rage tsakanin Sunderland da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Ana ganin Xhaka cikin sabon project ɗin Alonso a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Duk wanda ya faɗa mana wannan ajiyar wace ce kawo yanzu a gasar cin kofin duniya yana da kyauta ta musamman.